duk wata cuta da za ta iya taba maka fata, da za ta iya huda jikinka har ta shiga cikin jikinka ta yi ma lahani, wallahi in ka sha wannan ka samu kariya. Ka samu kariya. In na fara jero maka sinadaran da suke cikin wannan bawon raken bag na sugarcane, wallahi al'azimu za ka koma kansa kawai kai ta ɗiba kana sha. Idan ka nemi cuta ka kasa gano ta, ɗebi wannan ɓawon raken ka zuba shi a cikin tukunya, ka kawo jinja citta ka ɓararraka da shi a dinga shan ƙaramin kofi. Ba wai ma cutar ta bayyana ba, ƙonewa za ta yi da kanta, ka a neme ta a rasa. Shi sa za ga masu wayo kawai bayan raken suka daddatsa shi faffafaf sai su kama shanye shafa hau wannan ɗan abin da yake daɗe bakin. In ka je Saudiya za ga an yanke kan, an yanke ƙasan, an tura shi a wani inji kawai da zai markaɗe raken gaba ɗaya da ɓawonsa da komai. Kofi ɗaya za a baka kawai ka sha kai tafiyarka, har ɓawon bayan ba kankarewa. Amma saboda ƙarancin bincike da muke yi, ga abin da zai amfanar da mu, mu koma kan asalin